Sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na karfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce adadin matan da ake kashewa sakamakon tashe-tashen hankula a duniya ya ninka har sau 3 a shekaru 2 da suka gabata. Majalisar Ministocin Firaministan Japan Shigeru Ishibu ta yi murabus kafin kada ƙuri'a a Majalisar Dokokin ƙasar da ake sa ran za ta kai ga zaben shugaban ƙasar mace ta farko. A Najeriya, gwamnonin jihohin Kano da Jigawa da Katsina sun soma wani yunkuri na haɗin gwiwa don bunƙasa samar da wutar lantarki ga al'ummomin jihohin uku. Yin hakan zai ƙara faɗaɗa a samu wutar lantarki kuma zai rage mu al'umma irin halin da suke ciki na kunci na rashin wutar lantarki kusan kowane lokaci. To za ku ji ƙarin bayani. A jamhuriyar Nijar ƙawancen ƙungiyoyin farar hula na DCTR ya yi kiran haɗin kan ƙasa tsakanin gwamnati da jama'ar da ake mulka yayin da ƙasar ke fama da matsalolin tattalin arziki da rashin tsaro. Akwai abubuwa waɗanda ya kamata a mai dokan hanya don saboda ƙasanmu ta shiga yanayi na zaman kanta. Dole sai an ba hankali kuma dole sai an yi haɗin kai. To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce ɗanbin mata ne ake kashewa a rikice-rikicen da ake fama da su a duniya. Rahoton na Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya kan mata ya ce yayin da duniya ke fuskantar tashe-tashen hankula mafi girma tun shekarar 1946. Lamarin na haifar da haɗari da wahalar da ba a taɓa ganin irin ta ba ga matan. Sarah Douglas ita ce mai magana da yawun mata ta Majalisar Ɗinkin Duniyar. In the last 2 years, the number of women killed in armed conflict to proportion actually quadrupled. Ta ce adadin matan da aka kashe a yaƙe-yaƙe ya ninka har sau 3 a shekaru 2 da suka gabata idan aka kwatanta da shekaru 2 kafin wannan lokaci. Sannan kuma cin zarafinsu ma ya ƙaru da kashi 87 cikin 100. Rahoton ya ce a yanzu mata ba wai suna buƙatar ƙarin wasu alƙawura ba ne, face samun iko da kariya da kuma damar damawa da su a al'amura. Majalisar Ministocin Firaministan Japan Shigeru Ishiba ta yi murabus kafin kada ƙuri'a a Majalisar Dokokin ƙasar da ake sa ran za ta kai ga zaɓar shugabar ƙasar mace ta farko. Sanaya Takaici, wadda ke jagorantar jam'iyyar LDP ake sa ran za ta jagoranci gwamnatin gamin Gambiza ta 'yan tsiraru. She has long opposed legislation allowing married couples to have separate last names. Wakilar BBC ta ce ta jima tana adawa da wani kuduri da ke neman ma'aurata su yi amfani da mabambantan sunaye, wato dai mata su ci gaba da amfani da sunan iyayensu na ainihi maimakon na mazansu, kana tana adawa da auren jinsi. Manazarta sun ce zaben nata wata dabara ce da jam'iyyar LDP ta yi domin dakile jam'iyyar Sanseto mai ra'ayin mazan jiya da ake ganin tana samun karbuwa. Kalubalen da za ta fuskanta shine na magance hauhawar farashin kayan masarufi da tsadar rayuwa a Japan. Nan gaba kaɗan a yau ne ake sa ran mataimakin shugaban Amurka J.D. Vance zai isa Isra'ila a wani ɓangare na ƙoƙarin ƙarfafa yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta a Gaza. Ana sa ran zuwansa zai sa Firaministan Isra'ilar Benjamin Netanyahu ya ba da himma ga batun tattaunawa kan sauran ɓangarorin yarjejeniyar zaman lafiyar da aka cimma domin kawo ƙarshen yakin na dindindin. Abubuwan da za a tattauna sun haɗa da shirin tura dakarun ƙasa da ƙasa zuwa Gaza da kuma kwance ɗamarar Hamas. A baya dai Isra'ila ta ce ba za ta shiga irin wannan tattaunawar ba, har sai Hamas ɗin ta mayar da dukkan gawarwakin mutanenta da suka mutu a hannun 'yan ƙungiyar. An sake mayar da gawa guda cikin dare, da haka har yanzu ba a gano gawarwakin mutane 15 ba. Tuni wakilan Amurka na musamman biyu Steve Witkoff da Jared Kushner waɗanda suka taimaka wajen tattaunawa da Hamas suka isa Isra'ila a jiya Litinin. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wata kotun ɗaukaka ƙara a Amurka ta yanke hukuncin cewa shugaba Donald Trump na iya tura dakarun tarayya zuwa Portland da ke Oregon, duk da rashin amincewa da shugabannin birnin suka yi. Hukuncin ya kawo ƙarshen turjiyar da ya sha fama da ita
yayin da a gefe guda ake jiran abin da wata kotun za ta ce game da ko shugaban na da damar karɓe iko da jami'an tarayyar da ke jihar don yin amfani da su. Wannan dai babbar nasara ce ga Mr. Trump yayin da yake ta ƙoƙarin tura dakarun tarayya zuwa yankunan da 'yan jam'iyyar Democrat ke mulki, da ya kira matattarar masu aikata laifuka. Kamfanin Amazon ya ce an shawo kan babbar matsalar da aka samu da ta shafi na'urorinsa, abin da ya haifar da gagarumin cikas a jiya. Ɗaruruwan manyan shafukan intanet da wasu manhajoji kamar Snapchat da Lyft da Reddit ne matsalar ta shafa. Ƙoƙarin da aka yi na farko na shawo kan matsalar ya sa an sake jangwalo wata, abin da ya sake dagula komai. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni, kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce an kashe ɗimbin mata da 'yan mata da kuma jefa wasu da dama cikin mawuyacin hali sakamakon yawaitar yaƙi a duniya. Rahoton ya ce yawan rikice-rikicen da ake fama da su a yanzu ya shafe tarihin shekaru 74, kuma ba a baiwa mata damar bayar da gudunmawa wajen tattauna hanyoyin kawo ƙarshen rikicin. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Mukhtar. Rahoton na Majalisar Ɗinkin Duniya akan mata da zaman lafiya ya ce duniya bata taɓa shiga yanayin rikici irin wanda take ciki yanzu haka ba tun bayan 1946, kuma lamarin ya matuƙar jefa mata da 'yan mata cikin mummunan hatsari. Sarah Douglas tana cikin ƙwararrun da suka wallafa rahoton. The number of conflicts has increased dramatically in the last few years. Ta ce yawan rikici ya ƙaru sosai a 'yan shekarun nan, muna kuma jan hankalin cewa mata da 'yan mata ne ke ɗaukar kaso mafi yawa na illar irin wannan rikici. A cikin shekara biyu kacal, yawan fararen hula mata da ƙananan yara da ake kashewa a yayin rikici ya ninka har sau 4 akan yadda ake samu a baya, kuma mun ga yadda akalla kashi 58 cikin 100 na mutuwar mata ke faruwa a ƙasashe 29 da ake fama da rikici. Rahoton ya kuma gano yadda cin zarafin mata ya karu a irin waɗannan ƙasashe, inda ake bautar da su da kuma cin zarafinsu ta hanyar lalata. Hakanan kuma, rahoton ya bayar da shawarar baiwa mata ƙarin damar shiga a dama da su wajen ɗaukar matakan da suka shafi harkokin rayuwarsu. Rahoton da Badamasi Abdulkadir Mukhtar ya haɗa mana kenan. To idan ko muka je Najeriya, gwamnatocin Kano da Katsina da kuma Jigawa da ke arewa maso yammacin ƙasar sun kulla wata sabuwar yarjejeniyar haɗin gwiwa kan bunƙasa samar da wutar lantarki a jihohin uku tare da zuba hannun jari a fannin. Jihohin dai za su yi aiki tare wajen gano hanyoyin da za a bi don bunƙasa lantarki da kuma kasuwancinta, tare da kafa tsare-tsaren doka na haɗin gwiwa. Malam Umar Dukkoraɗa shi ne gwamnan jihar Katsina, kuma ya yi wa Zaharaddin Lawan ƙarin bayani ta waya game da wannan yarjejeniya. Mun fahimci cewa duk da gwamnatin tarayya ta ba da damar kowace jiha za ta iya yin dokoki na wutar lantarki, kuma za ta iya gina madatsar wutar lantarki kuma ta raba ga al'umma. Amma duk da haka sai muke ganin akwai buƙatuwa da cewa tunda wannan kamfani da ke ba mu wutar lantarki na ƙasa wanda ke ba jihohin Kano da Jigawa da Katsina, akwai buƙatar ganin cewa an yi haɗin gwiwa, saboda akwai abubuwan da in sun shahi Katsina na wutar lantarki sun shafi wani ɓangare na Kano, akwai ɓangaren da idan al'amarin ya shafi jihar Jigawa ya shafi jihar Katsina. To ganin cewa akwai buƙatuwar a yi haka, duk da mun yi dokoki wanda muke kira Katsina Electrification Regulatory Agency, to haka kuma muke son mu yi Joint Electrification Commission na jihohin Kano da Jigawa. Kamar yanzu kuɗin wutar lantarki da al'umma suke biya. So idan muka wannan haɗin gwiwa, idan na jihar Kano ya ɗaga, to jihar Katsina za ta iya tallafa mashi. Idan na jihar Katsina ya ɗaga, na jihar Jigawa na iya tallafa mashi. To kamar wannan tsari zai sake sa a samu wutan ne isasshiya, kuma kamar nawa kuka za ku zuba ko kuka zuba? To ai abin nan kamar ana son a sa hannun jari na kusan biliyan 50. Amma abu ne wanda ba yau za a yi shi ba ko gobe, so ake kowace shekara a ga cewa za a iya zuba hannun jari wanda ya kai kimanin biliyan 10 zuwa biliyan 15 da wa'annan kamfanonin da kuma wa'annan jihohin.
domin mu ga cewa yin hakan zai ƙara faɗaɗa a samu wutar lantarkin, zai ƙara sanya a kafa madasu na renewable energy wanda su ma za su taimaka wajen ƙara tattalin wutar lantarki a jihohinmu, kuma zai rage mu al'umma irin halin da suke ciki na kunci na rashin wutar lantarki kusan kowane lokaci. Kamar takamaimai zuwa yaushe wannan yarjejeniya za ta kama aiki gadan-gadan a fara ganin abu a ƙasa? Yanzu abin da ya rage shi ne mun sanya masananmu na wa'annan jihohi da masanan shari'a da masana na ilimin wutar lantarki da kuma hukumomin da muke da su domin su zauna a tattace abin da ya kamata a tace, sannan mu sake yin mitin mu ga duka 'yan jihohin da wa'annan kamfanonin mun amince, daga nan shine sai a ci gaba da abin da ya kamata. Muna sa ran dai a kafin ƙarshen shekarar nan duk wani tsari da za a yi wanda za mu amince da shi za a yi shi cikin amincewar Allah, mu yarda da shi, sannan mu ga fara yiwuwar abin da muka sa gaba insha Allah. Akwai babban layin wutar lantarki na 33 din nan da ake ganin ya fi karfi a kudancin Najeriya. Wani yarjejeniya za ta tabbatar da kamar an same shi wadatacce a nan arewacin ne ko kuwa? Ba mu ke da alhakin wannan ba, tsakani da Allah wannan kuka ne da mu gwamnonin arewacin Najeriya musamman arewa maso yamma da arewa maso gabas ya kamata mu gabatar gaban a shugaban ƙasa domin ya san halin da ake ciki kuma a san matakan da za a ɗauka na ganin ita ma arewa ba a batta baya ba wajen wa'annan layuka wa'anda ke watsa wutar lantarki a cikin ƙasar mu ta Najeriya. Gwamnan jihar Katsina Dukko Umar da kenan a hirarsa da Zaharar Dillawan. To daga batun lantarki sai kuma na ilimi duka dai a Najeriya. Ƙungiyar kwadago ta ƙasar NLC ta ce a shirye take ta tsunduma yajin aiki don ganin an biya bukatun ƙungiyar malaman jami'o'in ƙasar ASU da sauran ƙungiyoyin malaman makarantu a ƙasar. Ƙungiyar kwadagon da yana bayyana hakan ne bayan wata ganawa da suka yi da ƙungiyar malaman ta ASU a Abuja. Biyu bayan matakin da gwamnatin kasar ta ɗauka na ba aiki ba biya ga malaman jami'o'in kasar da ke yajin aiki. Ga rahoton Khalifa Shahudu Kaji. Ƙungiyar kwadagon ta Najeriya ta NLC ta ce ta yanke shiga cikin dambarwar da ta kici ta cinyewa tsakanin ƙungiyoyin malaman jami'a da kuma ɓangaren gwamnatin ƙasar, ganin yadda har yanzu aka gaza cimma matsaya a tsakanin ɓangarorin biyu. NLC ɗin da ta ce lokaci ya wuce da gwamnatin za ta yi ta jin kafa wajen biya wa malaman bukatunsu kan abubuwan da suka jima da cimma matsaya a kansu. Kwamar Kabir Ado Manjibir shine mataimakin shugaban kungiyar kwadago a Najeriya. Bukatu na kungiyar malaman makaranta na ASU ba wai sabon abu ba ne. Abu ne wanda aka shiga yarjejeniya tare da gwamnatin tarayya tun 2009 ake ta lailaya shi akan rashin aiwatar da shi. Yau alkawarin yau daban na gobe daban, to wannan ita ta sa a yanzu ma bayan alkawarurka da dama suka fito suka ce za su shiga wannan yajin aiki na gargadi na sati 2, wanda idan kuma ba a samu ci gaba ba za su tafi na sai ba ta gani. To ya zama wajibi ga ita kungiyar kwadago ta fito ta mara musu baya, domin babban abin da yake kawo rashin jituwa da dukkan kusan kungiyoyi na kwadago na kowane bangare ma shine rashin cika alkawari. Idan har za a zauna a yi yarjejeniya, gwamnati ta cika wannan yarjejeniya, to tabbas za a samu zaman lafiya kuma ba za a dinga samun irin wannan ba. Kun yi la'akari da irin bukatun nasu da su kansu a kungiyar malaman jami'a suke nema wajen yadda za ku tunkari bangaren gwamnati da ku ba su shawarwari na wasu daga ciki su haƙura. Ai a ranar litinin dinnan shugabanci na kungiyar kwadago na ƙasa ya kirawo duka ma kungiyoyi da suke a bangaren ilimi na Najeriya domin ya zauna da shugabancinsu ya ji menene matsalolinsu, me suka yi a iya matakinsu, sannan kuma ƙungiyar kwadago ta ga ta ina za ta shigo ciki ita kuma da daɗa tallafa musu domin a warware dukkan wannan matsaloli da suke faruwa a ɓangaren ilimi. Sai dai duk da wannan kirari da ƙungiyar kwadagon ke yi na shiga tsakani, wasu na ganin ba lalle shigarta cikin dambarwar ta yi tasiri ba, ganin yadda har yanzu su ma nasu bukatun har yanzu ke gaban gwamnatin. Wani batu da Kabiru Ado Manjibir din ya yi tsokaci. To shi biyan bukata ga ita kungiya ta kwadago da kuma wanda yake shi ɗan kallo ne ya bambanta. A kungiyar kwadago idan ta fito ta yi wannan barazana, ko da kiransu aka yi aka zauna aka biya wasu daga cikin bukatun aka yi sake yin alkawari na cika wasu, domin muna ganin mun samu nasara. Idan misali aka ce an kasa cimma matsaya, to ina tabbatar maka da cewar gwamnati ba za ta bari
ƙungiyoyin kwadago ga baki ɗaya wanda suka hada da ɓangaren ilimi da ɓangaren lafiya da sauran ɓangarori na tattalin arziki a rufe Najeriya akan matsalar malaman makaranta ba. Idan ba fata ake ba aka kasa cimma wata matsaya, aka kasa warware ko matsala guda ɗaya daga nan zuwa sati biyun nan, to kuma yajin aiki da za a tafi na gaba na sai baba ta gani, a nan ne kuma ƙungiyar kwadago za ta shigo ciki gadan-gadan. Ƙungiyar malaman jami'ar a Najeriya wato ASU sun shiga yajin aikin ne bayan da suka zargi gwamnatin ƙasar da rashin mayar da hankali wajen aiwatar da yarjejeniyar da ke tsakaninsu da nuna rashin gaskiya a tattaunawar da suke yi don kaucewa shiga yajin aikin nasu. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya. To Abujan Najeriya yanzu haka agogo na cewa karfe 7 ne saura kwata, haka abin yake a Maradi da ke jamhuriyar Nijar. Imam Saleh ki gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Tun farkon shirin kun ji cewa nan gaba kaɗan a yau ake sa ran mataimakin shugaban Amurka J.D. Vance zai isa Isra'ila a wani ɓangare na ƙoƙarin ƙarfafa yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta. yanzu kuma bari mu je jamhuriyar Nijar inda kawancen kungiyoyin farar hula na DCTR ke yin kira wato ya kira taron manema labarai inda zai fitar da sanarwa kan wasu batutuwa game da halin da Nijar din take ciki da suka hada da maganar tsaro da kuma yanayin tafiyar da mulkin riƙon ƙwarya na sojoji da ma batun hada kan 'yan ƙasa da kuma mayar da Nijar din turbar dimokuraɗiyya da dai sauransu. Wannan da yana zuwa ne a daidai lokacin da kawancen ya cika shekara biyu yana fafutukar ganin an gudanar da mulkin riƙon ƙwarya na shekaru biyu kacal don gaggauta mayar da ƙasar hannun farar hula. Malam Lawal Tsayyabu mamba ne a wannan kawance kuma ya yi wa Cimaila Isufu ƙarin bayani. Zaman lahiya hanya ce wadda za ta sa a yi sulhu kuma a samu daidaituwa tsakanin al'umma cikin ƙasa. Kenan hanya ce ta horko wadda ya kamata a shimhuda domin a haɗa kan juna, domin duk abin da za a yi ya zamanto kar a bari tashin hankali ko tarzoma su samu galaba bisa abubuwan da ake sanyi. Kenan dole sai an samu kwanciyar hankali, an samu zaman lahiya. Kamar akwai wani abu da kuka lura da shi a cikin tafiyar wadda kuke ganin lalle yana da kyau ku yi wannan kira a matsayinku na ƙungiyoyi masu sa ido cikin tafiyar ƙasa? To abin da ya samu kai wannan kira, kun san a lokacin nan bisa yanar gizo-gizo akwai kalamai da yawa waɗanda ake yaɗawa domin su kawo rashin kwanciyar hankali tsakanin al'umma. To wannan abin ne muka ga bata kamata ba, don saboda ba aƙidan mu bace kuma bai cikin al'adunmu. Sai kuma kuna magana kan cewa kuna goyon bayan yadda za a yi wannan mulki na riƙon ƙwarya da shugaba Chani da sojoji suke jagoranta a yi shi lami lafiya. Iya kuna goyon bayan a yi shi cikin nasara. Kamar me kuke nihi da hakan? To muna son a yi nasara a cikin shi don saboda mun ga akwai mutane waɗanda suke yin adawa ma ba ƙaram adawa ba, kawar 'yan sunkuru waɗanda ke zawa suna tada hankali tsakanin al'umma 'yan ta'adda. Wannan abu bata kamata ba, don saboda komin rashin jin daɗinka da mutum bata kamata ba ka yaba bala'i wanda ya shigo ƙasa. Wani abu da kuke yawan magana akai a duk lokacin da kuka yi taro shine a yi nasara a riƙon ƙwarya da zai ba da damar kai ga miƙa mulki ga farar hula. Akwai abubuwa waɗanda ya kamata a mai dokan hanya, don saboda ƙasanmu ta shiga yanayi na zaman kanta. Dole sai an ba hankali, kuma dole sai an yi haɗin kai, kuma dole ne ma cikin zaman da ake yi sai an yi haƙuri. Don saboda gaugawa da a yi son a yi maza a ƙare zai kawo matsala. Ya kamata mutane su yi haƙuri. Duk abin da za a yi ana komawa ga yanayi na demokrasiya. Mai yanayin na demokrasiya